Idan gwamnatin Kano ta yi ma harkar tsaro rubon sakainan kashi, to duk abin da ya samu shamuwa. Don an zo ne a haukata fulanin kanan domin su kuma su haukata cikin garin. Yau zan gaya muku yadda ake amfani da makiyaya su zama kayan aikin ta'addanci. Dama idan ana son a haɗa faɗan da ba zai ƙare ba, bandits ne suke zuwa sai su haukata makiyaya, sai sun masu tatik. To dama me kake tsammani ga jahilin ba ƙauyen da gwamnati ta manta da shi? Saboda yanzu duk inda kaje an yi garkuwa da mutanen ƙauyen Kano, to a wurin an saci shanun Fulani ninkin ba ninkin yadda aka saci mutanen Kano. To amma ba a magana saboda su Fulani cewa ake ai ƴan uwanku ne suka zo suka yi mana ɓannan. An gina makarantun gwamnati a cikin gari, amma su makiyaya ba a damu a ba su ilimi ba. Yau gashi mutanen da ba ku ba mu ilimi ba su kuma sun zo sun hana ku karatun. Ana ji ana gani yanzu gashi nan makarantun boarding din arewacin Najeriya duk arfe kuma babu ranar budewa. Ana gina titi a cikin gari, shi kuma ana rusa masa burtali. Bai da asibitin gwamnati, ba a bashi tallafin kuɗi. An ba ku tallafin noma, amma shi ba a bashi tallafin kiwo. Gwamnati ta bude muku acquisition skill centers, amma babu wanda ya gayyace shi. An ba ku samidan, an ba ku corona, an ɗauke ku empower, an ba ku scholarship. Kai makiyayi fa bai san wani roman demokaradiyya ba. Kuma duk da haka idan ta'adda suka zo tare suke muku banna, shi ma a kwashe mai dukiyar shi. Amma an tashi muku jaje, shi ba a mashi. Haka sai zama baya samun salama a cikin ku, sai yake ganin gara ma ya je saje da yan ta'addan. Mafita ɗaya ce ga gwamnatin Najeriya, a yaƙi waɗanda suka kangare. Ai ba su kaɗai bane ibtila'i ya faɗa mawa. Kuma kun ce dole sai ku rama, ku samu makamai mana ku tunkari dabar da ta muku bannan. Ai kun fi mu sanin su. In kuka je sai ku yi raƙas. Kafin sulhu ya zama dole a yaƙi 'yan bindiga saboda suke producing makiyaya a cikin harkar. Idan suka je suka yi mai sata suka sace mai komai, sun san dole ya dawo cikinsu don bai iya noma ba. Amma ku me kuke gani a mafita? Ku sa mana a cikin comment.